Sulaimu Abdullahi, wadda ta fito daga Azare, jihar Bauchi, Najeriya, ta wakilci Najeriya a Indonesia yayin da suka fafata gasar debate. Sulaimu dauke da kofin da suka yi nasara kenan na zinare, yayin da Najeriya ta zo na ɗaya a wannan fafatawa da suka yi da kasar Indonesia. Ga Sulaimu yadda take nuna farin cikinsa bayan sanar da sakamako tare da abokanan karawarta na Indonesia. Gashi da suke daga mata hannu suna taya ta murna. Sulaimu dauke da sarkar zinare tare da kofin da suka ci na nasara, gata a cikin abokanan da suka fafata yan kasar Indonesia. Duk da haka dai Sulaimu ne murna har wuya yayin da ta ci gaba da nuna abokanan da suka kara kuma ta ba su gashi. Sulaimu dauke da kofin da ta ci, ma'ana da kuma sarkar zinare, yayin da take nuna farin ciki, gata nan ma da kofin da ta ci wanda ta wakilci Najeriya. Sulaimu tare da wasu takwarorinta guda uku wadda suka zo daga wasu jihohi suka wakilci Najeriya. Sulaimu ta fito daga karamar hukumar Katagum, ma'ana cikin garin Azare, daga makarantar Fatima German Memorial Azare. Muna taya ku murna, Najeriya.